fuye apa isati jani yaro akete tilam kanure la marayen manti jani na le sawa se anda chida kila tilam kanure tarjumoe la kuzofil jaga Dimitri Bondara ba kana kumamba bika sawa samba na jena agana kago sila aris kanure ada tega za kapsuna e Ankara ya kira da kujin su fanzana eh so wasuma andiya bana da kira da bi annan ka go so waso askrena ko da kuma klasa niya tin mariya go bana da ba bana ina ala so was da hapsi dai ambona ya hapsi kanuri ya hapsi barko ko ya hapsi da ji har ma a kawo to my scanner.